Maƙota ne ka ba da asiyar. Yanzu wannan kazan nawa? Ka ba da 7,000. 7,000 ta da 200. Aba Alhaji, ka hana 100 in ciyar ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me martaba? Na kawo kuka. Me martaba? Me martaba? Kaza ta aka sace wata yan matashiya dan Allah ka taimaka. Da Allah, na kawo kuka ne a duba mu. A duba mu da Allah. Ka je ka gaya wa 'yan sanda ne. Na ga kazan nan ta shigo gidan nan naka kuma wazirin nan naka ya sa ma kazan nan ido. Haba mai martaba dan Allah a taimaka mai martaba. A duba kazan nan wallahi yan matashiyar kaza ce tana tare da budurcinta dan Allah a taimaka. Haba mai martaba ya nike ji kaman karar kaza ne a nan. Kunga jijina ne yake kukan kaza. Allah ma kakkaɗa ne mu dalla ka wuce. To shikenan. Ka dalla malam ban kaza na kafin rarroƙe ma kai na ji karanta ba. Allah ban kaza na randa na ji karanta. Ba za ka ban bane? Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.